matasa ne fa suke biki sun dauko mata da makadi mu kuma an kira sallah za mu yi sallah sai suka aika wa masallacin notice wai liman ya ja karamar sura lokacin su yana kurewa za su ta da kidan su wallahi malam dan haka ai a gama sallah su ba sallar mu ne ta dame su ba dan haka za su kida akwai iyayen su kuma a gurin